be film entertainment dinna ka ta ikena ina na ni gade adewa baba etu kudu be kima ye chezo agan ene wolo sokoto na mudan sokoto bani no be film industry bani ngi ba payon bia e bona aji kokori ada certificate degoji takada e je unchi na amada degoji pato certificate na nga labe wu etu muhammadu kudu gan la albariku don register na maye ajina nga ye gwa wu gan wodan ni mi no be film entertainment bo Shigaka etu bichi yo ba tana ji fikinu piona ye daji ya sarawi bona ade ne ya ji wona shiga ge na shiga ke du na se ga bar kan yin shi ima dai ya ji na ba chi na ya ban lo ni pe ja al ko le ani ga etu bichi na don ko na da ji ni ko pa tana ya dai bo da al bar ko wa eti ya dole wa ji tile kati bona yi ga al ko yin shi shin sharati na la cha gada esa no yi maka da wani na donan mun ji lafiya ki babun na kawai yi bai nan na daga so ga yi gada esa no jo na ma ni inan na su ko kana baba yin yato ga ba su ko na yi dauliya ni ma albarka la yi duwa alhir na ba yi na gamba nu waji na fata ti mi gona waji ya yi ga mai yi na like bitu babun na gona albarka ken sa yi ga yi kaisa na gona ni ga mun so yi wannan a ci ga ibeyi waju ba ci gani da wuce bai ma ibeyi ya ke zan a zai zuma twai ke kan bayi gelo ke je shi ya la fi ma fi je buru ne ya la fi to alhamdulillah fine ba sarai da lokacin ne su ko bi mun da na ka yi gona aka zalika ibe ga yi biwa albarka ne za shi wuce ne ci mun da ba ku ina fara ne ka yi iriya afuwa da sukulla ya yi kinna kyona tun daga na sukun kai na a zaman waji ko duba itiya da sukun ya kinna kyo da kago na sukuka na yi daga ya bayan gaman to ba ni na sababu da na lai da ga yi la isa la ila albarkiwa ya bayan ya zaci wuce ji ya kinna kyo fato da ita daga bidon is a chuchi etu nupe is a chuchi zaman chuchi da cikin lafiya da gona na dai bila albarka biwa da misugude da gargadi na wajeje yayi zaman shi etu ya da tu ya mu gona to alhamdulillah mu ce mu
Muhammad Abdullahi ina zandan da gaya da Jesu Bisa ina kwaci ne da film industry NUFIMA da my financial secretary a movement in na to alhamdulillah ne daji cikko bi ga gogo gina wuya da ji da bone na keya ji da bone su kudu da wuya anan hakika film industry ne no pe haile na zango da fi jin ji ta mun dole amma yi biyu la ga ayo yo na kai mu ba da ji ne zango ci da bone ga ci mu da nan dole kudu kungiya na bokana da laji warawa rai mai da kai kafuci jo bani ya be kungi a ci da ga tutelo ji to makayan ki da bata ngun da ribe kungi to ne ba ya za nan wa ga ci da malayi ne ki bani ga to dan don go to mu ba ji ne ji ya ji kokari yi la kagon ne ji wa yi ne da ya e ba yin nusa no sai ji ba ba yi ne ji ke kago na aga ga wa fi do ani amma ga yi tuzuma da albarka yin baji wa ne ga dan don do ne ga bi ji ji na ga sai na ji zuwa na ya ji inda ni ya ma wan ma fari na laibe da baba ba shi lafiya ji nan nan da albarka waji certificate ne yayin ya za ya gaba nan ina na alhamdulillah wa do bayya ne ya labe dai bila albarka waji da kaci ne film industry ne ko ba ne inda ba shi roga ene jongo ni ya ji pata ba ne isa jani ne ji make ya ji ba ne ya ji ma ji ne ji gada industry ne ko na ke alama tu da gabi ne ji gabi da tiya industry ne hakika ta lamuri nake daga ne just a tell ke no ke udu gaba da pata tun da yake na sokoko ka hadi kan gari wato certificate allo ke gwanya ne na makabu da yayi kusa wa guni ne yi da daga kurgo dai da penci dai da sokon mu cinifi sina yayi fi mu ji in ko kana so so that na kabu down eh ba ni na mu ke ciko kare gata ada da lafi da wetsu ne da madana shi ba ta ke dai hakikatin amure nan na waje kabu wetsu ma to azu kuma ito ya sabi ga atuazi teke bayan baba mihinu mpeo bida ito baba baga nye tunga ke bida bi bayan baba lafi ya gya niga chika tila amuri na ma asaji nye zumatu na umabai sana yu kudu zandundu ni kesu kuku kaa laji registration ya na ajiku kari adala ajibu ina na wate kabu na ma iga jun wanye na lamfa ni bia igenge ni kiyo kira mzamaji ito kusuku gutucho eji kokari bayi da la registration eji to e mage wage eji labari ti wo sarawin yun wa bayi gege ye lo lapu tv insha Allah wa da labari ye subscribe insha Allah Oh, yeah, why? Oh, no, for what? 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 Oh, no, for what